Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu muku bidiyo akan wani abu mai matukar amfani wanda ya kamata kusan mutane kowa ya sani. Abinda za mu koya muku yau shine za mu nuna muku yadda za ku yi chatting, ma'ana ku yi hira, tattauna a shafi na sada zumunta wato Facebook ta hanyar sirri. Amfanin wannan hanyar shine sakamakon yan uwa da dama sun yi korafi da yawa akan cewar sun tsinci kansu a hatsari mai girma. Wani hatsari ne mai girma shine ta hanyar suna amfani da account ɗinsu na Facebook, za a samu wasu su hacking ɗin Facebook account ɗinsu su kwashe duka bayanansu da sauransu. Wasu sanadiyar ma wannan bayanan da suka yi sharing a tsakanin yan uwansu da kuma abokan arzika, an yi amfani da wayannan bayanan an cutar da su. So shi yasa yanzu muka zo muku da bidiyo mai matukar amfani wadda in Allah da za ta nuna muku yadda za a ku iya yin hira mai matukar amfani. Hira mai matukar amfani shine mutum zai iya faɗi wani abu na sirri wanda duk duniya ba wanda yake so ya sani, in ba wanda yake so ya tura wannan sakon ba, kuma ba tare da duk duniya din wani ya sani ba. Ko da ku daga baya kana amfani da Facebook ɗinka ka samu matsala, an yi hacking ɗinsa ko ya samu matsala da sauransu, ko kuma shi kansa wanda ka tura ɗin ka tura ma abu ne na sirri ba ka son, ko kuma shi kansa wanda ka tura ɗin misali ka tura ma abu ne na sirri wanda ba ka son wani ya ɗauki wayarsa, idan ya ɗau wayarsa ya buɗe ya ga wannan sirrin naka. Ka tura mai ya amfana da ilimin, amma shi kansa ko da wani ya ɗau wayarsa ko an hakin ɗin account ɗin wanda ka turawa na Facebook, shi ma ba za a ga komai ba. Haka kai ma idan an ɗau wayarka an buɗe Facebook ɗinka ba za a ga duk hirar da kuka da shi ba. So wannan himma ce ko kuma in ce abu ne mai matuƙar amfani wanda kowa ya dace ya iya shi domin kariya daga dukkan manyan matsaloli da suke faruwa a social media. Abu na farko dai da ya dace mutum ya sani ya yi shine, na farko za ka shiga cikin Facebook account ɗinka, ma'ana za ka buɗe application na Facebook. Kun gan shi nan, ga Facebook nan babba, kun gan shi wannan. Sai mu shiga cikin wannan Facebook ɗin, za mu latsa yanzu mu shiga. Muna shiga, idan ka shiga cikin Facebook ya fito ma da peji kama haka. So abinda za ka yi shine kawai za ka zo nan ne inda aka nuna alamar messages, ma'ana inda idan aka turo ma da saƙo za ka gani. Kana zuwa sai ka latsa shi kama haka. Kana latsawa za ka ga list na abokanan hirarka da yawa. So kaddara wannan Abba TI ɗin da shi nake so na hira ko kuma na tura mata da wasu bayanai na wani sirri. So sai in latsa kansa haka. Kun ga haka misali ga yanayin yadda nake chatting da shi da sauransu. So ina so in tura ma wani bayani wanda ba na son daga baya idan wayarsa ta silwanta ko kuma maybe bayan shi akwai wanda yake iya buɗe wayarsa in ya shiga zai ga sirri na. Sannan ni ma kuma ba na so ko da ƙila wani ko abokina wanda ya san password ɗina yana iya buɗe wayata, ban so ko da ya shiga Facebook ɗina ya ga wannan sirrin maganar da zami. To ya zami kuma ina so ya sani. To kawai abin da zan shine zan zo nan gurin, ga wani alama kamar E na Hausa kenan ko kuma I da Turanci, ga shi nan kuna ganin sa, wannan alama ga ta nan na kewaye. So kawai sai ka latsa kan wannan alamas. Kana latsa ga wani zaɓuka nan da dama, misali za ku gani ga su nan sun fito. Sai ka zo inda aka sa go to secret conversation. Kun gani, ma'ana ka mai da hira ku zuwa hira ta sirri. Za ku ga alamar kwaɗo nan daga nan ɗin, kun ga alamar kwaɗo daga nan, nan kuma kun ga abin da aka sa go to secret conversation. Sai kawai ka latsa gurin. Kana latsawa, kun gani. To idan ka zo latsawa anan akwai abubuwa da dama da za ka fahimta. Anan kun ga wani alama agogo nan, kun gani. Idan ka latsa shi za ka iya zaɓar misali
idan muna hirar da abokin nawa ko kuma wanda nake so na tura maganganu na sirri, ina son za mu magana da shi ta sakan 5 ko dai ta sakan 10. Ma'ana in na tura masa saƙon, ina son saƙon ya iya sakan 10 ne a gurinsa. Ina tura da an yi sakan 10 sai saƙon ya goge kansa da kansa. Don haka ko da mutum ya zo zai buɗe ko ya buɗe account ɗin na Facebook ɗin mutum, so ba abin da zai gani. Kun ga kamar yadda kuka ga anan an tura saƙo ya koma baƙi ƙirin, to haka wannan zai koma. So misali na rubuta mar da sallama. Kun ga na sa min sakan 10. Wannan sallamar da na tura ma a sakan 10 za ta yi. Idan ya wara sakan 10 za ta goge kanta. Da zarar shi ya gani ko bai gani ba. So, kun gani shikenan. So idan ka zo dai kan gurin wannan chat ɗin gashi nan, idan ka latsa za ka iya zaɓar awa 1, kwana 1, awa 24, awa 6 har zuwa adadin duk da kake so ko kake tunanin zai gani. Kadara a ce kana tunanin ka tura masa saƙon yanzu, kana tunanin kafin ya hau zai iya kaiwa awa 2 ko 3, sai ka saita awa 2 zuwa 3. Yana hawa ya gani saƙon zai goge kansa da kansa. So wannan shine abu mai matukar amfani da yau nake so in koya muku. Sannan idan mutum yana so ya fita daga secret conversation zai kuma dawowa ya danna alamar i din nan. Kun gani kana latsawa sai ka zo nan gurin da aka sa za ga an sa daga sama nan an sa go to regular conversation. Ma'ana ka koma normal conversation ko hira wadda take nufin idan ka tura saƙon ba zai goge kansa ba, ko da yaushe zai zauna ne. Duk wanda ya karɓi wayar ya shiga cikin wannan gurin chat da kuke yi zai ga duk abin da kuke na tsawon lokaci mai tsayi. So na gode, ina fatan bidiyon nan ta yau ta burge ku. Idan ta burge ku kar ku manta da mana subscribe da sharing din bidiyon nan domin yan uwa su masu amfana. Kuma ku faɗa mana abin da ya burge ku a bidiyon nan ko kuma akasin haka. Idan na kuskure kuma ina neman ku yafe min kuma ku faɗa min domin in gyara a fito na gaba. Na gode, mu huta lafiya.